kai in ma baka gama gamsuwa ba irin kana da ɗan ƙarfin imanin nan to sai kuma ya nuna maka wata kunu min ba'adihi qauman salihin ai za ka iya tuba. haka ne ko laifuffuka wannan da kake gani yana daga cikin abin da mutane ba su shi shedan in za ka buɗe wayar ka kalli wani abu abinda mutane ba su gane ba idan ka kalli alfasha ko batsa to lokacin da ka kallon idonka yakan yi sebin abun da ka ganin a zuciyarka idan ka yi wasa nan gaba wallahi baka isa ka motsa ba sai ka ga wannan ba wai in karbe wannan din ya tafi ba kenan yanzu wadda kuma yake cikin memorin ka shi zai ci gaba da addaban ka. Kallo annabi ya ce kifiya ce ta shida wadda take da mugun yaɗi in dai zaka kalla to kar ka dauka duk lokacin da kake so kuma zaka bari a'a duk lokacin da ka kalla kana saving ɗinsa a memorin ka kana ajiye shi to duk ran da abun ya tashi kuma abun sai ya dawo